Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu masu kallon Africa TV a sunana coach Munzali Ali Sadiq Kofar Mazugal. Yau gashi mun fito filin motsa jiki, za ku gan mu kowa yana motsa jikinsa. To yau abin da za mu taba muku masu kallon wannan tasha mai albarka, za mu taba abin da ya shafi ciki. Timbi, wani suna cewa kabarin kaji ko kabarin zabi. To a gaskiya duk wanda ka gani yana da timbi mafi akasara yana yin abubuwa guda 2 zuwa 3. In dai kana wannan abubuwan to timbi za ka gan shi yana damunka. Yanzu kun ga yanzu ba yayin timbi ake ba. Ana fata kowa ya kaga ya zama simul-simul kamar waɗannan abokaina na baya. Abu na farko da za ka kula da shi wanda yake hana mu in ka yi shi za a rabu da timbi insha Allah. Cin abinci. Mabiya kasara idan za mu ci abinci sai mun cika cikin mu tab da abinci, sannan sai mu nemi ruwa ko lemo, sai a bar wajen numfashi kaɗan, to matsala ne. Abu na biyu sai ka ga sai kamar karfe 9 karfe 10 11 12 za a narki abinci mai nauyi ko mai maiko, ana gama ci a ɗora lemo, sai ka ga a take a nan mutum wani akan gadon shi ne, wani akan kujera, wani akan kafet ma a nan zai yi bacci. To inda kana wannan ɗabi'u gaskiya ba za ka taɓa rabuwa da timbi ba. Abin da ake so mutum in zai ci abinci ya kasa cikinsa kashi 3: abinci, ruwa, iska, to za ka zauna lafiya. Abu na biyu, idan dare ya yi aka wuce karfe 8 karfe 9 karfe 10 ba kasafai ake so a ci abinci mai nauyi ba. An fi so a ci abinci musamman man 'ya'yan itatuwa, ganyayyaki ko fruit ya fi muhimmanci a wannan lokacin. Amma ka ga mutum ya ɗirki tuwo, ya ƙirƙi taliya, ya ci abinci shinkafa, ya cika cikinsa ga nama kakaji, kuma a take a nan ya kwanta. To gaskiyar magana ba za ka taɓa rabuwa da timbi ba, za ka yi ta wahala. Kuma masana suna gaya mana in dai mutum yana cin abinci yana kwanciya to zai ringa tashi da larurori da yawa. So haka ina fatan masu kallon mu wannan tasha ta yi ƙoƙari ta kawo muku yadda za ku ringa motsa jikinku a gidaje don ku zauna lafiya. To yanzu za mu taɓa timbi. To na san hajiya gashi nan daman ke ma kin yi ƙiba ba motsawa kike ba. Shi kuma mai gidan naki to gashi nan ciki ko ganin gabansa baya yi. To da yara dai na ga kowa yana gaban akwatin talabijinsa, za mu fara motsi yadda za mu rabu da timbi cikin sauƙi. To 'yan uwana kowa ya ɗaga hannunsa haka. Yagwa hajiya kin ɗaga hannun ko? Yagwa ɗan jawo da shi kusa da shi don ki fi jin daɗin yi. Dan yana kallon ki training ɗin zai fi. To yanzu za mu ringa ɗan girgiza hannun muna ɗan tsalle kaɗan. Za mu yi shi guda 10 mu huta. To bismillah hajiya, ja mu ji, bismillah. 1. Hajiya idan kika kula za ki ga ina yaryarfar da hannuna, kuma timbin za ki ji yadda yake yi kamar yadda abokaina yake. Idan kika kula kin ga yadda timbin yake zazzagewa. Za mu fara kirga, muna guda 1, mun zo 2, muna 3, a ringa yarfar da hannun, muna 4, mun zo 5, muna 6, mun zo 7, muna 8, mun zo 9, masha Allahu 10. Sai mu ɗan tsaya kaɗan. Idan kika ji haki ya yi miki yawa to hajiya kar a ci gaba da motsa jikin, a ɗan saurara kaɗan. Idan kuma kika ji zuciyar tana zafi kamar ana suka zuciyar, shi ma kar a motsa. Yanzu za mu shiga kashi na 2 kenan. Mu ƙara ɗaga hannun don na san yanzu wani ya kunna akwatin talabijinsa, don wannan shiri yana da matuƙar muhimmanci. Yarfa hannun za mu ringa ɗagawa muna ɗalle, za ka ji yadda tumbin yake. To mu ƙara alaji mu je. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mun yi kashi 2. Lokacin da kake jijjigewa za ka ji cikin yana ɗan siɓil-siɓil kamar dai masu timbin. To yanzu za mu shiga karo na 3, don yanzu na san kuna kallon mu. To mu ƙara ɗaga hannun. Yau hajiya ɗaga, to mu tafi.
ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, masha Allah, goma. To hajiya, abin da muke so idan an zo wannan training din ba a cin abinci a cika ciki tab. Idan kika ce zaki cika cikin ki tab to zaki iya samun matsala ko ki ji kamar zaki amai. Shi yasa muka ce a kasa ciki kashi uku: abinci, ruwa, iska, sai a zauna lafiya. Kuma hajiya, ruwan ma a ringa haƙuri da shan mai sanyi. Kash hajiya, ga lokaci yana hararan mu, agogo yana nuna min lokaci yayi. Ku biyo mu gobe ku ga yadda za mu ci gaba da kawo muku yadda za ku rabu da Timbi cikin sauƙi. A madadin ni coach Munzali Ali Sadiq Kofar Mazugal nake mana sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.